wasabiquna sabiqun wannan jumla tana daga cikin jumloli a cikin alkur'ani da suka kawo sunaye guda bibbiyu iri daya wanda babu ko digo a tsakaninsu daga wannan sai dayan kawai dan idan ka duba wasabiquna akwai wata magana a gaba sai aka ƙara faɗin sabiqun kaga dai dukkan sunan dai iri daya to ire-iren wa'annan ayoyin alkur'ani sun kawo misali a cikin suratul baqara nabaza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaballahi kaga sai ga kitaba kuma ga kitaba misali a cikin suratul ali imran Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul innal huda hudallahi kaga ga huda kuma ga huda a gabansa misali a cikin suratul an'am Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalu hatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi Allahu nan ma idan ka duba za ga lahi Allahu babu komai a tsakaninsu haka za ka samu a cikin suratul tauba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi rijalun za ga fihi har guda biyu a jere a cikin wannan sura in ka koma cikin suratul isra'i za ka samu in ahsantum li anfusikum ya kawo ahsantum har guda biyu a suratul shu'ara kuma sai ya ce wa iza batashtum jabbarina kaga su ma guda biyu a jere in ka koma cikin suratul nur ayat 35 Allah subhanahu wataala ya ce misbahu al-misbahu zujajatu az-zujajatu su ma ka za gansu a jere to haka ne ita ma wannan sura ta kawo sabiqun in mun je darasi na gaba nan kuma ta kama da illa qilan salaman salama can kuma idan kai nisa karshe idza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa to da wasun su masu yawa qur'ani na kawo ba to yanda yazo kenan